Katu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Tando hasali ma ko sana'ar da zan yi ba ni da ita, kuma ba wanda zai taimaka min da jari don girman Allah. Ta aka aka san ba mai taimaka maka da jari, kuma shi jarin ba za ka je ka nema ba ka nemi jari a baka bai isa ba. Wajibi ne ka tashi ka nemi sana'ar da za ka yi. Shi jarin ba ba mutum ake ba, shi ma jarin ya dace ka tashi ka nema ne. Ko da kana da mahaifin da zai baka jari ko mai gida, a iya karantar da kasuwanci. Ta kife ne mutum bai taba kasuwa ba kawai dan babansa mai kuɗi ne ce a bashi miliyan 10 ya shiga kasuwa, ba haka ake ba. Duk wanda ya maka wannan kawai ya ce ka je ka cinye kuɗin ne. Shi dan adam ba a bashi jari sai ya san wahalan neman halal. Sai a ce to nawa kake so? miliyan 10. To ka je ka yi da ko ka yi noma ka samo miliyan 5. In ka samu wannan sai mu ga yadda za a yi. Idan ka yi wannan tukunna sai a baka. Haka ake yi. Babanmu Alhaji Aminu ɗanta ta Allah ya kara masa tsawon kwana da lafiya da imani. Akwai time da nake masa tambayoyi akan kasuwanci da sirrin kasuwanci da kuma histirinsa akan kasuwanci, saboda a rika sharing da matasa wanda ba su son wahala a nemi halal, kowa yana so ya ci bulus. Ya ce duk da mahaifinsa mai kuɗi ne sosai tun a da, ya ce ba da ya nemi a bashi jari ya ce masa mai no, ba za a baka ba, sai dai kai ka je ka nema. Ya ce yadda ya fara neman kuɗi a rayuwarsa, tafiya yake samu kwari ya tona rijiya. Akwai 'yan kasuwa da ke zuwa kasuwanci Kano daga Nijar da raƙumansu, idan suka zo sai su rika shayar da raƙumansu a rijiyar da ya tona, suna masa kyauta na kuɗi. Da haka ya tara foundation na kasuwanci. Bayan ya ɗauki lokaci mai tsawo yana jujjuyawa, sai mahaifinsa ya ƙara masa wani abu a kai. Amma yau wani sai zauna ba abun da zai sai zauna ya ce to jari in ki nema ba a bani ba, a zuwa za ka yi ka nema. Shi jarin in baka nemi jarin da kanka ba, baka nemi wani ɓangaren sa ka san wahalan da ake neman halal ba, in an baka watsarwa za ka yi. Amma duk wanda ya je shi ya fara neman foundation na jari, ko ya yi dako ko ya yi noma a gonan nan daga farko zuwa ƙarshe, samu harbin kunama 2, wata ran ya je ruwa ya masa ɗan karen duka, ya dawo da pickup ta yi faci, ya tura ta ko ta kwana a jeji. Idan ya tara wannan, to idan ya zo yana kasuwancin za a ga ya san darajar dukiya. Amma duk kuɗin da mutum bai sanya aka yi wahalar nema ba, yawanci mutum bai cika abin kirki a kansa ba. Ko me yasa ake cewa wai dukiyar gado ba ta da albarka? Ba wai albarka ne ba ta da shi ba, a'a wanda ya same ta bai san wahalan yadda aka neme ta ba ne. Shi yasa ake cewa ba ta da albarka, bai san wahalan yadda aka nema ba, sai dauka kawai ai man taraka bati suddan ne. So da ka shawari na cewa ba wani ya hana ka jari sai ka tashi ka yi mai ka nema. Tambaya kuma akan komawa zuwa ga zunubi da kake yi, muna fatan Allah